السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركم ري بركم الله كبركم السايك سارو ركو ادي دي وانا لوكتي اي منا روكو اندي ادو وانا نيزو انا بركو انا تانتو سينما دا عمل تي بي وقدر رامنا على وسكرايب ان دا قرار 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 وسكرايب ان Zakiru Zakari Natawa ya dauko Salai Dauda Salai Dauda Salai Dauda Zakiru Zakari Asamu Salai Dauda Oh ta Kaji Salai Dauda ya dauko Hadi Zakari Zakiru Zakiru Zakari Natawa Salai Dauda na Agades Ya dauko Salai Dauda na Agades Ta Ta Akwai Hello Dominicana da Wanda Shangamas Defangela Zakiru da Salai Dauda yawa madalla malam barka ni mafuro madalla malam barka na ba da sanarwa shugaban committee tsare tsaren sallar difangla Abdullahi Maruma banda madam yayi kokari matuka zuwa ga delegation ta jihar Difa wanda ta zo wajen wannan kokowa yake ba da sanarwar cewa ya ba Mansur Isa jikadari sannan kuma ita kanta equipe ORTN su ma jikadari wannan kyauta ce taimako ne na Abdullahi Maruma shugaban committee Difa Angla da sanarwa Salai Dauda Zakiri Zakari Komita ki gorani difanda la fol fore sola magata Ajin funa Abdullahi Maruma Arajrauni Ale akati daga kokare ne ne kanga difare jongo ago Sal Hadi dare da fatan dugo ngal zambar waran ka ga magani sa goreira Tau Minister Sal Hadi zambar waran ka wartense Wato ni bayir ne daga sambunga roga salan foyan kadai suru Salai Dauda Dai dai Dauda To Nahal diban ne da kan barasa Salai Dauda ya kasance a tsakan fage shi Zakiru Zakari har yanzu ya bar ba na tawa ba wani shiga cikin fagen ba Doctor Zakiru Zakari na tawa yawa ga yana sai mu zai ketarwa ya shigo fage ya shigo fage kowace mai matukar muhimmanci kokowa ta kai wani sabon matsayi na tawa yawa Salai Dauda ya kare addu'o'in shi da duk wani saddabarin da yake yi sun zo sun gaisa yanzu arbitre idan kai ka shirya shikenan sai ka hada su kokowa tsakanin Salai Dauda so zaku da Zakiru Zakari na tawa Salai Dauda yawa Zakiru so Salai Dauda agogan ware jila kokowa gargajiya Zakiru Zakari hare ba wai karhin gaba ka ga ne akwai wani su abu karma da ke shiga cikin harkar kokowa yana da Sulaimar Abbas Yakuba sai furo hadi an bushe an bushe tsakanin sa to Zakiru da Zakiru Zakari ku koma ka hoge Mustafa ne ku jine ka hoge an bushe an bushe an bushe tsakanin Salai Dauda da Zakiru Zakari yawa president de la cour de justice madame Ali Mariam so Salai da Zakiru no batora yayi goga hangan gatan dai ta kama a yanzu cikin nazari da lissahi take zaku cikin nazari da lissahi take hadi so dai Salai Gonesi goga Zakir Gonesi kokowa ce wanda za ka ba ya kai dai dan Zakirun ka bana ne ya wara shakka a lokacin da ka kawo ma kokowa ce mai sha'awa saboda Zakiru Zakari sabon dan kokowa ne wasu hikimomin shi dubarori shi na kokowa ba dan kokowa duka ya san su ba a yanzu ne ake da kubrin din shi amma Salai Dauda
tsohon fitaccen dauko kowa ne da sunan jihar Agadez gashi nan sun kama a yanzu cikin nazari take lissahi ake a ga yaya za a yi a zambaci juna saboda irin wannan kokowa dama sai da zamba da dubara iri iri kasancewa shi Zakiru Zakar kamar da aka bayyana wato sabon dan kokowa ne ba dan kokowa duka ya san hikimomin shi ba a yanzu ne suke lura suke nazarin shi haka yanzu dai ga hinan kamar yanda yayi da sahi shi Sale Dauda a yanzu din ma sannu a hankali yake nazari a Zakiru hannu haka daure kumbule kada ka sake kada ka sake wa doyan sino zaku sun san abin da ke na ka saka ci ba wasa kadai barkai ko ta ba wasa Sale so Zakiru agonga shingom kama lakal kanaira Sale Dauda ko gaguna ta amma Zakiru alhalo ga kada ka so ka duba goce ci Sale sai duk inda ka duba dan mutum da dai irko ko doru daga Sale ko jabo ta ga sai to wallahi ka dinko ina ka ne ce ya mu no Zakiru ko gane si wallahi ko ci sai kadai ne zama Sale za ta hewa mutane ni ba gurja gabo me ame matika dangangan bora ne si gaban na ma ballace ta to dai ya banda to kulir ko barka no din gamo Amiru Saga sai sa Sale awane sa fono ya hande secret Sale minti cikin lisai yake cikin karan kula barko wallahi minti biyar biyar ego minti gugu da sintinara ya dauki ne cewa na Agnes bare yi suka da bara ja shine ko dan koka na tawa hannu da ne ke rakab rakab ana ji gudu so Sale da masu an Zakiru kan ba hau akwanda secret de beauté Zakiru ya Zakiru ban dan furo abak ne shabda la sai Sale a ermeci kamar ban ga akwanda bonto mai roti dono ga zai nodin ima fawa mongo amma ko a yanzu Zakiru abanta shojan Sale Dauda yake Sale ar candi candi gaga dai Naziru alaka loga kani kuma shike neman alaka loga kani alhaloga Zakiru ke neman mashiga wallahi igurja go dai buba chacho ngai da Hamidu Yusufu tele sahel ini cer hau dabo igo cer ne siganda dabar ka afoga te ginga cela buti ikoma sonde Sale agoga Nazir guna Zakiru Zakiru Zakari kaka merci realisateur Zakiru Zakari tawa Sale Dauda Agadez Ko madali sai bu gogin guda ah Sale Dauda Sale Dauda akomase wallahi koma wallahi Sale Dauda hauno za ku ace kin ga mice danga karga zeri irko bin da manadum kai Sale gabaro ni koma sai ita ce kuma ita ita ce sai ke su wane jima da akwai kula zama ina ga te in yayi wa Zakiru garaje alhalo kai godiya ba shi yasa yake nazari sannu a hankali yake binta da zama haka yau sannu a hankali sai sai in ba haka ba in yayi garaje wallahi haka ne yanzu dai ga tanan ta kama kamar yadda aka saba a yanzu ma cikin lissahi ake sannu a hankali ake bin juna eh kamar yadda kwatanta ma shi Sale Dauda tsohon dan kokowa ne Zakiru shekaru sun ja Sale Dauda hattara yake yi sosai da ire-iren waɗannan sabbin yan kokon makamatan Zakiru Zakari Zaku na tawa eh la sabu fone gote na biti biyar Zakiru ne yanne mika Sale Dauda amma ba Sale wani ma bata samu ba
girawara mata kai na lasabun dindiya zai kulir ko dai gate o me man ti danga ai mane a zakiru to sale wallahi ai kin sale to ba ce ma sale dauda to Allah ya tarha magarin sale noro wallahi sale da hau tawaye aka koma yanzu aka kullu wallahi sale da hau so Zakir goga cece goga mu dimata ni ga tare fata ai aka baka mun ga zakir sai wallahi kai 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 a sale wayo Zakiru Zakari wadanda mutane ya wuce risa sanan koko su ba deje musa barafa iri gare su wallahi kai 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 sanan kin sa zakwai nan sai sale dauda a gurja ai ga baino ai ga sale bai gubo ya kama tsatsan shi brother venta in ga gware ne ra kuma ya koma ya tushe shi wallahi tabai da mara ga muku ne ce da yake sabbi yan koko ne abu brother shi jarar lens garaji da rabu Dole ne ta fi so a yi amma duk da haka sanin da ne ko ke da kwara kano wallahi sanai daura bai cinna ba duk da din da yake yi sannu a hankali ke gol dole ne din da ya mai adifa kai mai kyau kai wallahi crazy genic wallahi wallahi Sala kan yasi. Saban shini ma. Sai ga sala. Wai zaku. Saban shini. Yayi hado yan bori dabas. Zakiru Zakari. Ah bortiki. Okuda. Ai ga bai mai daga da mantin da studio lodi fodi sahel. Murra ce. Ai wai bai mai jiya. Ta murra ce.